Halidu farin Bahaushe. Kamal aboki ɗan Yarbawa. Me yake nema to? Me take nema? Ko kudinta ne ta faɗi kasa? Ku je ku taya shi duba. Kamal aboki tambaye shi me yake dubawa. Kai, wo me kake duba tun da zai wani haka ce? Me kake nema ne? Farin Bahaushe faɗa mana abin da kake duba. Ina duba wata ne. Wani watan? Wata na Ramadan. To duba mana. La ilaha illallah, na gan wata. Sai giya sai musulma ne. Wallahi musulma ne sai giya. Baturiya musulma. What? Mai sana'a kana azumi? Eh. Daga ina kake? Daga Saudiya a. To za ka yi azumi 60. Ni Najeriya ko kwana biyu ban yi da zuwa ba. Bosho ya azumin dai akwai wuya kuwa? Ku kuma nan mu ne mutane masu ku kiwon tsakan ku. Yanzu a Tanzania. Mutum sai ya shekara 40 yake fara azumi yake fara. A wannan lokacin kenan? A 1845. To za ka yi azumi 60. Ta hanyar kura daban ta zaki daban. To ai kai ka faɗa. Kaniyanka. 'Yan sanda ku kama shi. A daren wamari don wa'adama wahai. Hadiza Gabon ki azumin 60 zaki. Jin uban waye. In ji Abale. Wannan sunan shi dan bida da shi nake. Ya haƙuri. Sadiq Sani Sadiq. Na mutu kawai. A sa bindiga kawai a harbe ni. Kai ka ji dan yarinya. Sai ka yi 60. Wallahi baka isa ba. Wallahi sai dai kowa ya mutu. Kai an gane. An zo daidai gun da nake zuwa. Kai. Sai fa ka yi 60. Wallahi ba zai yi ba. Saboda me? Akan me? Ba mu san yancin mu bane. Sai ka yi 60. What? Me fa? Mazaje ya azumin dai? Kamal aboki. Dan Yarbawa. Yau fa azumin nan ya taɓa su. Mazaje, ina za ka je ana azumi? Wallahi na bar garin nan sai na yi sati biyu ban dawo ba. Kafin ya bar garin, ku kama shi. Ana gudu. Ka samu ka fito? Kai ka. Allah to ni ka bago. Wallahi ba ka da ba. Kowa sai ya ƙara azumi bayan sallah. Baka daina wannan maganar da kake yi ba. Zan sa bindigan nan fasa kwakwalwa. Kai na harbi. Wai ba shi izini. Dan Allah ka yi. Ranka ya daɗe, wai ni za a harba? Bawan Allah. Na'am. Dan Allah kai haƙuri. Ya sunanka? Saurayin Khadija. Zan ma tambaya akan azumi. Ba gudu ba ta da baya. Da me kake shan ruwa? Shinkafa ga nama. Da me kuma? Kaji guda 10. Yi mana rawar shan ruwa. Dan lukuti. In an sha ruwa ya kake yi? Ready haɗa ta da kwai. Bayan kaji sai me? Gashi sun shigo ɗaiɗai ni fa na fi son ga abun ni kaɗai kuma tsara. Abubuwan da kake ci ba sa ma yawa? Akwai ni da loma. Daga ƙarshe me yake faruwa? Ciki ya cika to sai a asibiti. Kai wani irin mahaukaci ne? Silamu da alaikum. Ai subhanallah sai mu daina cewa silamu da alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar da yadda kowa ta samu su mu ne don Yarbawa yarinya maman Yabo zai yi wani sanarwa ne mai mahimmancin gaske. Akwai wani abokiya mu wanda tana yin interview comedy sunanta Suleh Goma. Tana yin interview wanda ana Halinu da Hadiza Gabon ta mare ki ya kika ji kin gane irin wannan abu tana nisantarwa tana fadakarwa tana kuma ilimantarwa. To do Allah ji mana subscribe a cikin YouTube channel na Suleh Goma a danna kararrawa domin samun sire-sire duk ranar Juma'a
da misalin karfe 8 ne tana sakin shirye-shiryenta. Dole a je a danna mata subscribe sannan a danna mata kurorowa domin ta sani wanda tana kyalkyale dariya yana murin kare dariya. Maman yabo ma ita muke kunna mata ya kaga mun je mun dan shiga da sire sai ka yana mana dariya yana mana murmushi yana mana mai to kuma kun danna subscribe kun shiga kun kalla wannan dariya matan ki zai miki saurayin ki zai miki budurwa ka zai maka. Mun gode indoro bana babu wahala. Shege dan gidan maman iyawu.